So jama'a da Allah ku bambance mana tsakanin sabon national anthem din da Najeriya ta yi da kuma national anthem din Niger, wanne ya fi daɗi? Yau za mu yi gasa ne. Bari in sa muku national anthem din Najeriya ku ji. So jama'a wannan shine sabon national anthem din da Najeriya ta yi.